sira da aminci Allah ya tabbata a bisa ga manzo sirar manzo rahma annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bawo Allah ne manzo Allah ne ya zo da sako Allah babu abin da zai kai mu aljanna wannan manzo sai ya nuna mana haka babu abin da zai nisantar da mu ga barin aljanna ya saka mu a cikin wushin Allah sai da ya muna sawa ya mori mu mun nisanta ga barin wayannan ababe baki daya bayi Allah al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ga Allah ya saki hada mu a wannan bigire mai albarka inda muke tabbatar da dai daga cikin wajibobi da Allah ya wajabta akan mu na sallan juma'a ko na khutuban juma'a da sallan juma'a to al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam muna roƙa Allah wannan saiwa da abinda za fadi da ibada da zamu yi Allah sa don Allah ne Allah karba mana baki daya ya saka mana shi a cikin mizani ya kubutar da mu ga barin zamiyan shaitan da saba ma Allah baki daya al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda bai goya gare mu ba yau watan Sha'ban yana da kwana 29 musulmi yau na idan rana ya kusa fadi za fita a je sansa inda ake iya tsaya a ga wata baki daya za nemi wata in an ga wata Allah ya kai mu ga ko daren nan sai ya zama farkon dare kenan na watan Ramadan in ba gani ba gari ya waye mu cika wata 30 ranar Lahadi mu tashi game mu tashi da azumin Ramadan to wanga ibada wannan rana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda sayyidina Umar ke bamu labari sayyidina Umar yace muna zaune tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna fira muna ganawa tsakanin mu da juna saboda manzo Allah yana yawan zama tare da sahabbai ana fira wanda wani abu ya shiga mai duhu cikin addini yayi tambaya wanda wani abu bai gane ba yayi tambaya a mai bayani haka manzo Allah yake da sahabbansa sayyidina Umar yace bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idh tala'a alaina rajulun wani rana muna zaune tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani rana muna zaune shiga wani mutum ya bullo muna shadidu bayadi thiyab kayansa ga sunan fari ne kas ya ji fararen kaya shadidu sawadi shar idan ka kalli gashin sa sai ga gashin tayi baki me yasa manzo sayyidina Umar ya wanga bayani yayi bayani ne saboda siffa ne ba ganin shi she jikin wanda mazaunin gari ne so tari wani ya shigo wurin zama aga ya gyara jikinsa gashi nan ba alama ya fito daga nisa tare da shi wannan alama ne da ke nuna wanda bawa Allah kusa yake a unguwa yake tare da mu yake to sayyidina Umar yace wannan ba Allah da ya bullo ga rigar safari kas ga gashin sa tana kwance baki gashi nan bakin ya fito la yura alaihi athar safar babu alaman tafiya tare da shi da ka ganshi bai kama da matafiyi ba kamar wanda ya bar gidansa ne yazo masallaci yazo ya ji karatu ri annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai sayyidina Umar yace wala ya'rifuhu minna ahad mu da muke zaune muke tare da manzo Allah a wannan lokacin babu wani dai da ya san mu babu wani dai daga cikin mu da ya san shi muna zaune shigo hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi wasallam yazo ya zauna dabda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi ya doki guyuwa sa ya hada da guyuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa wada kaffayhi ala fakhidayhi sai doki hannunsa tafi hannunsa na ya dora wasu malama suka ce ya dora akan cinyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasu malama suka ce a'a ya dora akan cinyarsa shi wanda ya shigo da yazo ya zauna sahabbai na kallon abu mai ban mamaki ba komai shigowa ya zai ma manzo Allah wanga yana zama sai ya kalli manzo Allah sai ya ce mai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhbirni ani alislam ka bani labari menene musulunci wannan bawa Allah da ya tambaya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya san wanda ya shigo inda ya zai zauna tun ya zauna gabarin manzo Allah ya san waye shigo da ya tambayi manzo Allah akhbirni ani alislam bani labari game da batun musulunci sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mai al-islamu kaga musulunci
أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله كشهد أبابه أبين بوتالة قسيا سيري الله سألنا للي النبي محمد صلى الله عليه وسلم منزو الله ني الله يا أي كوشي دوانغا الأمم الدنيا بكدا وأن بابه الله هنا كلم منزو الله شيء منزو الله يتي bayan ka tabbatar da shahada ka tabbatar da allantaka Allah ka tabbatar da annabci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce manzo Allah ce mai wato qimas sala shi ka sayar da sallah ka zama masallaci kana sallah salloli biyar da Allah ya faranta da shi akan halitu ka tabbatar da wannan sallan dole ne ka sayar da shi manzo Allah bai ce wa tusalli salaba manzo Allah ce wa tuqimus sala ko wa tuqimas sala ka sayar da sallah ya mana sayar da shi ana yin shi cikin lokacin shi ba sallah azafar gabanin lokacin shi ba sallah azafar bayan lokacin sa kowanne salloli guda biyar nan duka shi da malaika jibril ya sauka wurin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam so biyu malaika jibril yana nuna manzo Allah sallah ranar farko yazo lokacin farko yazo ya nuna manzo Allah yana zai yi sallah sallah asuba yazo farkon lokacin sallah asuba azafar yazo farkon lokaci la'asar yazo farkon lokaci la'asar yazo farkon lokaci maghrib isha duka yazo farkon lokaci rana nabi da zai koma wuri annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya koma lokacin shi na karshe sallar asuba shi yazo karshen lokacin sallar asuba azafar yazo karshen lokacin sallar azafar yazo karshen lokacin la'asar yazo karshen lokacin magruba haka lisha da ya gama sallah sai ce manzo Allah ajiya farkon lokaci kenan yau kuma lokacin shi na karshe kenan shi sa kowanne sallah yana da lokacin da ake fara shi yana da lokacin da yake karewa tun daga wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ya nuna masahabai ya ake sallah suka yi sallah suka koyi sallah yanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu sallah don ranar da manzo Allah ya shigo ya siya gaba zai yi sallah sai da ya juyo ya kalle su yace sallu kama ra'aytumuni usalli kan gare yi sallah to kowun da yanku ya kalli ya ni manzo Allah nake sallah domin yanda manzo Allah ke sallah dole ya kamata ayi sallah haka nan in an saba ma manzo Allah yanda ake sallah to sallan bashi Allah bai karba shi sa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ma wannan bawa Allah wa tuqimus sala ka sayar da sallah bayan sa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace mai wa tu'tiyaz zakka ka bada zakka arziki da kake da shi shekara ya kewo kansa idan ya kai nisabi she shekara ya kewayo akwai hakkin Allah a cikin wannan arzikin ka cire ka samu talakawa ka ba su ci bayan ka fi da zakka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa tasum ramadan kai azumin watan ramadan wata ya kai daga cikin watannin larabawa ana cewa wannan watan na ramadan yana tsakanin sha'ban da shawwal manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace idan watan nan ya riga ya tsaya zaka azumce shi ne tun farkon shi har karshen sa manzo Allah yayi bayani azumi ya kare yace kai haji yana gamawa bakin manzo Allah na sauka she wannan bakon da ya shigo yace sadaqta kai gaskiya sai Umar yace fa ajibna lahu shi muke mamake sa shi yazo tambaya yazo ya tabi manzo Allah abu yas'aluhu wa yusaddiquhu manzo Allah na bayani she ce manzo Allah yayi gaskiya ai tunda ka san jawabi ba she kai tambaya ba an fadi ma jawabi shikenan to abin mai kara ba su mamaki in yayi tambaya she ya tabbatar da jawabin da aka mai kamar ya san tambaya bayan an yi tambayoyi masu yawan gaske aka yi tambayoyi game da batun tashi alkiyama sai na Umar yace bayan da ya gama tambayoyin summan talaqa yana gama tambayoyi dan ya tafi manzo Allah fa akhbirni an as-sa'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kabari labari game da batun tashi alkiyama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il mai tambaya game da batun tashi alkiyama yafi wanda yake tambaya sanin jawabi kenan manzo Allah ya san wake zone gaban sa shikenan ce wannan bawa Allah yace manzo Allah fa akhbirni an amaratiha kabari labari alamomin tashi alkiyama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace an talida al-amatu rabbataha وان ترى الحفاه العرات العاله رعاء الشاء يتطاولون في البنيان ينا غما مزو الله نا غما وغبيان ثم انطلق سي تاش يفتا ينا فتا سي نوما يتي شي muka zauna lokaci mai tsawo wani riwaya yace a wannan ranan suka zauna lokaci mai tsawo
wani ruwaci a baranin bakari ya waye an yi wasu kwanaki sannan sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sayyidina Umar ya Umar atadri man sa'il wanda yazo yake tambayan nan ka san sa sai sayyidina Umar ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam Allah da manzo sa su suka sani manzo Allah ban san shi ba shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sayyidina Umar fa innahu jibril wanda ya shigo kuke kallon sa yake tambaya nike bayani ba kowa bane malaika jibril ne me yasa yazo malaika jibril bai san da bayani wayan ga bayani ba kide ba da ya gaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abinda yasa jibril yazo atakum yuallimukum dinakum yazo ne ba don komai ba saboda ya karantar da ku addini shi sa tambayoyin da yayin nan ba don amfanin kansa ba inna ma kudo kai zaune tare da ni ku ci amfanin tambaya shi sa wani na yayi tambaya ba wai bai sani ba ya tambaya ne saboda yana iya kasance wani bai sani ba tare da al'umma sai ai bayani ya amfanato to al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin lura cikin wannan hadisi malaika jibril da manzo Allah ke masa bayani manzo Allah ya ce wa tasuma ramadan ka azumci watan ramadan idan ya kai idan watan azumin ramadan ya tsaya zaka yi azumi tun farkon ramadan har karshen ramadan wanda wata ne da yake ba kowa ya zabe shi ba Allah ya zabe shi Allah ya zabi wanga watan ba don alherin shi zuwa Allah ba babu wani abin alheri ko wani abu mai kyau da mu halittu za mu yi ya burge Allah ko ya kara ma Allah wani daraja ba shi an mu gane ko shi sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari yace law kana awwalukum law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wa'idin minkum ma zada fi mulki shay'an mazo Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allah wa ba ku labari da tun yan farkon da yan karshen ku da mutaninku da aljannanku za su kalli halittun Allah gaba daya wani halitta aka taba yi yafi kowa imani yafi kowa tsoro Allah yafi kowa yi ma Allah biyayya kowa ya zama irin wannan bawa ayi ma Allah bauta mu duka mu zama mu'minai mu yi ma Allah bauta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace Allah wa fari muku ko ku yi wannan bautan bai kara masarautar Allah komi ki sa komi kuka yi na alheri na ibada na sallah na azumi na menene kanka kake yi mawa kana yi ne kai zaka samu ladan ka samu alherin da ke ciki ki sa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malaika jibril ya tambaye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da batun azumi ramadan manzo Allah ya masa bayani yace wanda azumi yana daga cikin bayani game da batun addinin musulunci wani hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace buniyal islamu ala khamsi addinin musulunci gaba daya da faman da muke yi saboda mu shiga aljanna faman da muke yi saboda mu shiga aljanna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wanda addini gaba dayansa an gina shi ne kan abu biyar an ce abu rukuni ranan da ka saka dai daga cikin su gaba da yan abin bashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce buniyal islamu ala khamsin an gina wanga addini akan rukunai guda guda biyar daga cikin rukunan biyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce siyamu ramadan azumin watan ramadan idan watan ramadan ya tsaya dole ya kamata dukkan musulmi baligi wanda yana cikin hankalinsa mazaunin gari ba matafayi bane yana da lafiya zai iya sayar da azumi tun daga hudu wa alfijiri har lokacin da rana sai faɗi wajibi ne akan ka kai azumi shi sabawan Allah Allah wanda ke sarki a cikin alqur'ani ne ce muna ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhalladhina amanu ya kowa inda kuka yi imani da Allah inda kai ka san mu'mini ne kai imani da Allah kana da cikakken imani to Allah na kira ya ayyuhalladhina amanu ya kuwa inda kai imani da Allah kutiba alaykumus siyam kutiba alaykumus siyam an faranta muku azumin watan ramadan an faranta muku azumi idan ramadan ya tsaya azumin watan ramadan wajibi ne kaman mun tambaye Allah ya Allah wanda azumi yaya Allah ce yanda na faranta muku kama kutiba alal ladina min qablikum al'umman da suka gabace ku haka ni Allah na faranta musu azumi ne ba su kai azumi yana daga cikin ibada wayannan al'umma azumi suka yi azumi suka yi biyayya ga ni Allah mu dake sarki shi sa bayan Allah wanga dare yana yi zama farkon dare ne na watan ramadan
koyar ya zabo dare ne na kwana 30 na watan Sha'ban idan Allah ya kai mu ranar Lahadi mu doki Ramadan ko Allah ya kai mu gobe mu doki watan azumin Ramadan to ga Ramadan zuwa kowanne shekara kana ji Ramadan kaza Ramadan na da masayi kaza Ramadan kaza Ramadan menene ga alherin da Allah ya tattara cikin Ramadan wannan bai sa ka ce na saba azumin Ramadan ba she na ji ba Allah ya ce wa zakkir fa inna adh-dhikra tanfa'u al-mu'minin ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai tuntuni kai wa'azi karin ga yi masahabbanka wa'azi karin ga tunasar da su kana tunasar da su Allah domin tunasar da su ba abin da yake musu shirye amfani mu'mini lokacin da aka tuna mai wane ne Allah wane ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kare nasuwa ne ya daidaita yi ma Allah ibada to bayan Allah idan Ramadan ya tsaya yana da kyau tuna da kaina mai tuna ma kaina menene Ramadan ka tuna ma kai ka menene Ramadan saboda za a shiga cikin watan Ramadan ya kamata kowanne da daga cikin mu ya shirya ya tabbatar da kansa kaman zai sallama kansa zuwa ga Allah barkin sarki wasu malama suka ce watan Ramadan ko azumin Ramadan tun farkon shi har karshen shi kaman makaranta ne mutum ya shiga ka dauki kudinka ka shiga makaranta ka ce a rubuta sunanka zaka fara karatu aka rubuta sunanka sammanin ranan da zaka gama karatun ka fito ka zama mai ilimi amfani zuwa makaranta ke she ka shiga makaranta ka je bayan ka shiga makaranta kai shekara 10 shekara 20 kana cikin makaranta ka fito ba ilimi ba komi za ce ka bata lokacinka baya da amfani haka watan Ramadan yake idan Ramadan sai shiga za mu shiga makaranta ne makarantan kana da masala wurin amana ka karantar da kanka ya da kai ka zama mai amana makarantan kana da yawan sabo Allah ya da kai ka cire kanka gaba da sabo Allah makarantan kai mai cin mutunci mutare ne ya da kai ka fita cikin wanga a wahala makarantan in kai ba mai sadar da zumunci bane ya da kai ka zama mai sadar da zumunci zaka karantar da kanka wanga karatu cikin wanga wata kan watan ta kare shi yasa sai na hali idan Ramadan ya kare sai ya ce ina mai dadin kai ya zo mu masa jaje mu taya shi murna shi mutanen da ke tare sai na Ali su ce mai wa kake nufi da mai dadin kai sai ce ina wanda Allah ya karbi azumin sa na watan Ramadan na yake ba wanda ya sani sai dai Allah ba wanda ya sani sai dai Allah amma ka ga ranan da azumi zai sauka yana sauka wani ma yana Allah Ramadan ya kare ne ya doko rigan haramun kuma ya sa ya fara tun ranan sallah za fara sabo Allah to al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in tunani ka kenan baka imani shi an shiga Ramadan baka zabo mai sallah shi an shiga Ramadan baka zabo mai gudun duniya shi an shiga Ramadan to wannan Ramadan ka bar ya zabo karshen tunani ka kan wanga abu ka saba wanda idan Ramadan ya fita ya nasu ya tabbatar da imanin sa zai ci gaba da tsoron Allah ne har ranan da zai bar duniya al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam azumi yana da babban alkhairi azumi yana da babban daraja a cikin rayuwarka wannan rana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbai da ya kalli sahabbai suna kallon sa ya ga su gashi samari ne ko wanda daga cikin su yana da lafiya ko wanda daga cikin su ya kai ya kawo yana sai kan kafarsa shi manzo Allah ya kalli su ya ga kuma da yawanci su ba masu mata bane gwaye ne shi manzo Allah ya ce ya ma'ashara shabab ya ku tattara samari da kuke tare da ni yanzu nan man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj wanda daga cikin ku zai iya ya bada ko zai iya tabbatar da abin da ake ce mai al-ba'a na kire shi da aka rai saboda malama sun mai tafsiri dewa wasu ka ce al-ba'a yana da karfin saduwa da mace wasu ka ce al-ba'a yana da iko yayye ciyar da mace wasu ka ce al-ba'a yana da karfin da yake za a iya tabka bai mace zauna ya duba ta har ranar da za ta koma lahira wasu ka ce al-ba'a yana da karfin da yake zai iya duban rayuwar mutum ya duba rayuwarta da yayanta da abin da ya saura cikin rayuwarta duka baki daya malum masu yi wanga tafsirin duka to idan kana da wayan ga siffofin baki daya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana da shi fali ya tazawwaj to kai aure ka nemi mata kai aure kamar sahabbai su ce manzo Allah tun lokacin nan jini na zafi lokacin suna Allah Allah manzo Allah ya ce ayi ala jihad afta ta jihadi lokacin suna Allah Allah su ce aiki Allah ya tashi sufta ba abin da ya damu rayuwar su sai dai Allah da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar su tabbata manzo Allah ya kuma bato aure addini yanzu ta fara ido yayi zafi kafirai na neman mu da safe da rana da dare
musu Allah kana batu aure shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace masa abasa nace ku yi aure ne domin ga amfanin shi fa innahu aghaddu lil basar kun ga aure yana taimaka ma mutum ya kiyaye idanu wasan ga gabarin kallon aram bai kallon wasu matan da yake ba matansa ba bai kallon matan da yake ba mahramansa bane yana kana idan sa gabe da kalle kalle banza dukkan wanda ke da yake da aure sai awaye yana iya fadawa cikin wanga laifin to ba Allah zuciyarka ya mutu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mai aure in aure ne ala zaman Allah zaman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to yake yake gabarin kallo kallon banza fa innahu aghaddu lil basar wa ahsan lil farj idan kana da mata yana baka habkawa cikin zina kana kame alfarajinka baka tabka ga mace da yake baka biya sadaki ta ba lokacin da sha'awar ka sai mauso in ka tuna kana da matan da ka biya sadakin ta a gida zaka ba kanka hakuri ka tafi gida ka je ka biya bukatun ka dukkan mai mata ka same shi na da kamun kai gaban zina da gaban zina shi sa in kai kana da mata har wa yau kai mazinaci ne to bawa Allah kai ma kanka kuka kai ma kanka kuka zuciyar ka ya mutu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku jina wanda bai aure wala ma yayye kiyaye idan wasa gabarin kallon banza wala ma bai ya kame alfarajin sa gabe da fadawa cikin zina manzo Allah ya ce idan baka da iko wanda abin na rafari fa alaihi bisawm kai azumi kai azumi kenan muna fahimta wanda ke yawa yawan azumi ya kiyaye shi gabarin kallon banza saboda iya tuna tunda safi na bacci kina da yunwa bazan ci abinci ba bazan taba kowane abin haramun ba sai an yi kiran sallar magriba yi bude baki ya ga wata tada wucewa ta yi shirin banza bai kallon ta ya ga wani abin kalle kalle na banza bai saboda yana kaman zai rage ladan azumin sa da yunwan da yaji bai da rage ladan sannan kuma wanda yake yana azumi mai yawa yawan azumi yana da wuya ya zama mazinaci idan ka zama mai yawa azumi shi yasa in Allah ya jarabce ka da yawa yawan zina zama mai azumi kai ranar litare kai ranar alamis idan ayyamul bid ya kai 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 bawa Allah in ka gama ba kai yawa zina ya ci ma hankali sosai yi ayyami yi azumi annabi daud yau kai gobe ka sha jibi kai kai tai wallahi shi Allah ya baka lafiya al'umma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana wannan yana daga cikin babban daraja da azumi ke jawo mutum to ga azumin ramadan zuwa kana son ka zama wanda yake bai farawa cikin haram kalli kallin banza na damun ka bar wanga ramadan ya zama makarantar da zaka kiyaye wanga ciwo kai yau yawan zina ne bar azumin wata 30 nan 30 kai kai azumi sakanin ka da Allah kai kusanta ga Allah kai ibada sakanin ka da Allah na ran sai da Allah kan ramadan yafta baka kare hakkawa cikin zina kuma to amma ka ji bala'i kaga musulmi yana zaune ce ce kai gaskiya ina Allah na ranar sallah ya kai ce ya wallahi yariya da nayi kewanta ina Allah na yi sallah la ilaha illa Allah yana ma sakiyar ramadana yana tunanin sabon Allah yana sakiyar ramadana yana tunanin ya afka cikin babban laifi to Allah ke mu duke kiyaye imani mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce nuna muna azumin watan ramadana yana da babban alkhairi ga rayuwarka kai musulmi yana daga cikin bayanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari manzo Allah yace kullu amal ibn adam lahu kowan aiki da adam yake yi lahu gare shi ya malinsa yana yi don Allah ya ba salada zaman sauraren juma'a da muke wanda ya zauna saboda Allah Allah sai ba shi ladan ya saurari juma'a kai nafila da bani a fara juma'a in kai sakanin ka da Allah dai a baka ladan shi akai sallar juma'a ka samu ladan shi tasbihi da zikiri da abin da zaka yi duka kodin kai kada yi ana rubuta ma ladan shi kullu amal ibn adam lahu kowan aiki da adam zai yi na alkhairi Allah ya ce ina baka ladan shi ka tashi asuba kai sallah ka tun samu ladan sallah asuba kana jiran juma'a har ai a kare dukkan abin da yake zaka yi Allah zai bar a rubuta ma ladan shi atake sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace gaba ya ci gaba da bayani yace alhasanatu bi ashri amsalha ila 700 dirhim yace kaga aikin alheri da zaka yi duka daya aikin alheri da zaka yi almazalla sallallahu alaihi wasallam yace Allah zai linka maskaci masayin goma misali
kace la ilaha illallah sai aka baka lada daya ba zana da yau sha zana ma goma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce goma nan za a ringa tuya shi azuwa 700 ana tuya shi lada kenan duban da yake hawa shi sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya karanta ayat man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha ومن جاء بالسيئه فلا يجزى الا مثلها wanda yayi aikin kirki daya za ba shi lada 10 wanda yayi aikin lafi daya za rubuta mai lafi daya shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace khasira man galabat ahaduhu asharati dukkan wanda yayi saura ana zara ma 10 goma 700 goma 700 amma shi ka tashi ranin tashi alkiyama lafin ka yafi aikin ladanka wallahi kai khasara lada daya ne fi goma a juya shi azuwa 700 amma duk da wannan lafin da kai duniya ya fi ladanka bawo Allah kai khasara al'umma nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lada daya da zaka yi sai Allah ya bar a baka lada goma goma za ku ga shi zuwa 700 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi shiru daga nan ba sai manzo Allah ya ce mai ya ce wa sahabbansa ya qulu Allahu azza wa jalla Allah madaki sarki ya ce in ba ku labari ya kusa baina da waye da su zo bayan su ji wannan magana Allah ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari dani da ku ruka mu saurari Allah ba da ke sarki ya ce inna siyam shi ne azumi aikin da zaka yi na lada duka da Allah ya saka Allah ya bar a rubuta ma ladan shi atake amma banda azumi me yasa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah wa afari muku fa innahu li wa ana ajzi bihi kun ga azumi na wali ibada na ne mallaka na ne ni ke sakai ya azumi dukkan wanda ya azumi ba sai malaiku su rubuta ladan da za baka ba mai ba da ladan azumi shine Allah madaukakin sarki shi sai an ka sai da azumi ramadan tun farkon ranar ramadan har karshe ramadan na azumi da sallar dare da ibada da ake yi cikin ramadan ba wa Allah Allah wa afari maka ibadan ka na watan ramadan batun Allah ne shi zai ba da ladan shi shi sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace daga cikin kofofin aljanna akwai wata kofa ana ce mu wannan kofar nan ar-rayyan ar-rayyan su wa za su shiga cikin ar-rayyan manzo Allah yace babu wa'anda za su shiga cikin shede masu sallah da babu wa'anda za su shiga cikin shede masu azumi wanda ke azumi shi zai shiga cikin wannan kofa to amma za ka yi shekara 10 za ka yi shekara 20 30 40 50 kana azumi wata ramadan mu tashi kiyama mu tafi aljanna ar-rayyan bai kire ka ba Allah kiyaye ya kamata azumin ma shekara da yake da misali wanga ramadan ya yi shekan idan kiyama ya kai ar-rayyan ce malam zo ga kofar ku shiga aljanna amma wani zai azumi wata shekara 10 shekara 20 30 40 60 80 yana azumi ya je kiyama ba shi cikin masu azumi Allah ka kiyaye mu ka kiyaye mu gaban wanga khasara shi sai al'umma nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace azumi na wani Allah yace wa afari muku azumi na shi ne shike ba da ladan azumi kaman me yasa Allah sallah yana da daraja zakka tana da daraja hajji tana da daraja sada zumunci ba da sadaka ga ibadu dewa amma Allah yace azumi na wani ni na wani ni zan ba da ladan shi kamar mun tambayi Allah me yasa ya aka ba azumi wanga masayi da daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai yace Allah sai yace innahu taraka shahwatahu wa ta'amahu min ajli kaga ni azumi ya bar sha'awarsa da rana zai tashi ko garin Allah ya waye zai tashi da safe ya tashi kwana ga matarsa cikin dakinsa ya biya sadakinta an mallaka ta an bashi ga talan kikkiawiya tana cikin daki wani shirin da dama ba ta iya tafsir shi waje amma don shi ya zama halali ya gani ya kalle ta yana kallon ta tana yawo ta shiga ta fita amma idan ya tuna azumi na bakin sa shi ya kalle ta tara ka shahabata wallahi ya yi afkara mata sa babu wanda ya gani cikin al'umman duniya amma ya tuna ga shiga ta ga Allah sama na kallon su sai ce nayi azumi saboda Allah na batta tara ka shahabata ya bi shahawarsa wa ta'amahu da abincin shi abincin da kudin shi zai ci iya ga dama ko kusban dakin shi ne da ya zauna kan sinkin toilet shi ya ci ba ruwanka da kudin shi ne abincin shi ne ya sai mallaka sa ne amma ya tuna ya dauki alkawari tsakanin sa da Allah tun daga hudu wa alfijiri har zuwa ayyukan sallar magharba
yana kallon abincin ko ya shiga ran sai bashi Allah ya ce saboda wannan nace ladan azumi na wani taraka shawatahu wa ta'amahu ba don kowa ba bin ajli saboda di ko ba ta bari saboda kai saboda kun ga shawon mace da abinci wallahi kada ya kasaba mu kowa ne cikin rayuwarka yaro yana yana son mace baba sai ya ce ya ce baba shirka ya kuri yariyar gare na aure ta baba ba shi bane ya saba mai don yana son ta abincin kana ka kallo abincin duk da ranka na so kai wani ya yi awon mota ya tafi ar'awunju wani ya awon mota ya je stadium wani ya je unguwa mai nisa saboda akwai wani abincin da ransa ke so ya je sai ya ci kuma mallakarsa da arzikinsa ya ce wani ga duka banci saboda Allah domin na doki alkawari tsakanina da Allah al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah bai siya daga wurin nan ba shi manzo Allah ya ce li sa'imi farhatani mai azumi yana da murna guda biyu kowane rana mai azumi duka akwai wani lokacin murna guda biyu da mai azumi ke gani kowane rana wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farhatun inda fitri akwai murnan da yake ji murnan da yake ji lokacin da yake sai gure baki wasu malumma suka ce kowane rana idan ya zo gure baki yana cikin murna wasu suka ce a'a ina azumci watan ramadan aka ce an ga wata gari ya waye idi ranar idi kowa dariya yake kowa murna yake kowa na jin dadi ya yi azumi tun farkon shi har karshen shi sannan wani lokaci wa far'atun inda liqa'i rabbi akwai babban murna ranar da zai hadu da Allah ranar tashi alkiyama Allah da kansa zai hadu da sai wanda ya hadu da shi wannan ranar zai zo ya hadu da Allah cikin murna al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ranar Allah zai saka mai azumin da yi kai azumin wata ramadan shekara 10 ga ladan shi shekara 20 ga ladan shi shekara 30 ga ladan shi Allah zai nuna maka wannan rana to Allah ka ba mu wannan lada al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin babban magana yace wala khalufu fami sa'ibi atyabu inda Allah min rihil misk manzo Allah yace kun ga warin bakin mai azumi zai tashi gari Allah ya waye maybe bai da iko sahur ruwa ya tashi ya kurba cikin empty ba komi yayi a warin da ke cikin cikin shi ke fitowa ko ma ne sai zo kusa da shi eh mu sai yana fira a tajan ciki manzo Allah ya ce kun ga warin da ke fita baki sinna a wurin Allah ya fi almiski kamshi al'umma da Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ramadana alkhair ne gare mu ramadana ta zo ta tsara mana dukkan alheri gaba daya idan muka yi niyyar wannan alheri sai Allah ya lullube mu da alheri sa baki da aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'ir al muslimin min kulli dham fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين الأمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ده وتا رمضان تاكاي idan mun kalli wata a wannan dare Allah ya ba mu iko kamar yadda muka sani tafiya mu ahlus sunna wal jamaa in gana sun gani gari ya waye zamu tashi da azumi in gana basu gani ba babu wani garin da muka amince da shi duniya baki daya sai dai makka sai mace saudiya abinda saudiya suka fari sun gani mu ma sai mu tashi da azumi basu gani ba mu ma ba mu gani ba mu cika wata 30 ranar ladan mu tashi da azumi Allah karba mana baki daya al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah yace idan ramadana ya saya kowane rana cikin watan nan gaba daya kowane dare akwai al'umman da Allah zai kwashe su daga hutun jahannama ya kai su aljanna kowane rana akwai wa'anda za a yantar da su aljanna kowane rana in listin ka in sunan ka ya fita farkon rana second day ba batun ku ake ba ku riga kun zama ya aljanna sauran wa'anda ba shiga aljanna ba da su ake yanzu
kowane rana da sabon al'umma da za su shiga aljanna. Allah ka saka mu, Allah ka kafa mu ga wanga hasara. Za mu yi azumin watan Ramadan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane rana cikin Ramadan akwai wa'anda za su sa su aljanna. Dare idan dare yayi Allah zai ce yau ga list kaza, in ka ji list sai Allah kuma ba batun mutane 100 bane, ba batun 1000 bane, ba batun million bane, Allah zai ba da list. Rabar sa kare ma listin da zai ci ba kyau, za a kwashe su a zuba su aljanna. Ya Allah, in baka ba mu ranar farko baka ba mu rana na biyu, cikin kwanakin watan nan Allah ka saka sunan mu a ciki, ka bar mu zama wa aljanna ba don komai ba, don rahama ka kai Allah mu da ke sarki. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan Ramadan ya tsaya za a dinga shigar da mutane aljanna kowane rana. Kowane rana riba ciwon ga kwanuka, bawa Allah riba ciwon ga kwanuka. Ibada tsakaninka da Allah ka zama don aljanna kan rawata Ramadan ya sauka. Wallahi wani ya yi azumi mata Ramadan yana cikin wushin Allah har Ramadan ya kare, saboda dabariyarsa Ramadan sa bai burge Allah, wusatar da Allah yake. Wani ya yi azumi mata Ramadan ana Ramadan a ce aljanna, na kowane rana ya yi azumi yana fama kusanta da wutan jahannama. Al'umma Annabi Muhammad Allah kiyaye mu da bai maka hasara. Ka tashi ka bar cikin ka da yunwa, ka bar abinci, ka ringa sallah tun gari Allah ya waye har Ramadan ya kare. A kare ayatan azumi ba inda kake fama shiga shege cikin wutan jahannama. Ba wa Allah, Allah kiyaye mu duka ga barin wanga bala'i. Ya mutum ke sani wannan lokacin nan kaga kana cikin watan Ramadan, yanda kake gabanin Ramadan haka nuno kake cikin Ramadan, to ba Allah ka biki azumi ka. Yanda kake wurin sabon Allah gabanin Ramadan haka nan ne kake an shiga cikin watan Ramadan, ba wa Allah azumin ka ko kashin mak azumin ka na da masala. Amma ka samu kanka ka shiga Ramadan, ka samu kanka sabon musulmi, ka nisanta gabarin sabon Allah, kada ka kama kanka gurgudun hali, to ba wa Allah azumin ka tana bi anya Allah. Amma zina bayan Ramadan da cikin Ramadan, saita bayan Ramadan da cikin Ramadan, shan giya bayan Ramadan da cikin Ramadan, caca taka mutane barna da sauransu, yadda kake gabanin Ramadan haka nan ne da aka shiga Ramadan kake yi, to ba wa Allah gara ka samu abinci ka ci, gara ka samu abinci ka ci. Yana da babban, yana daga cikin babban bala'i da ke damun azumin mutum. Ba wa Allah, idan kai azumi bakinka yayi azumi, maganin mutane ba naka bane, kai azumi kamar bakinka. An shiga Ramadan, kar ka bar yunwan ka ga wani ya kwashe ladan yunwan ga ya tafi da shi, kar ka bar wahalar da kake yi na azumin wani ya kwashe ya ce da shi. An shiga Ramadan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce bakinka yayi azumi, idon ka yayi azumi, kalli kallin banza ba naka bane, kunnuwan ka sun yi azumi, sauraron maganganun banza ba naka bane, kafafuwan ka ta yi azumi, takawa zuwa ga wurin haramun ba naka bane. Kama kanka ka sallama rayuwarka ka ba Allah cikin wannan wata. Ba abinda za ka ga kana yin shari'a ibada, shi aiki Allah, shi aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ka saba da wanga abu biyu, ka saba da wanga ayyuka, kana fara cikin haram, to ba wa Allah kana babban masala. Kusa abinda yasa ranar tashi alkiyama, da mun gulle ranar tashi alkiyama, kafirai daga cikin mu Allah kiyaye mu. Kafirai za su tashi su ce samun kanmu cikin azaba da wahalan gaba, kowa ya kai mu ba shaitani. Shaitani ya bar muka zama yan wuta, shi shaitani ya hau mimbari yana kallonsu, ko da mimbarin ga mawutan jahannama yana kallonsu, ya ce yau ki zarge na. Fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni ku zargi kan ka ji kai sata na nazo na kama hannu ka ce ga kai sata, na ce ka ci zarafin wani, na ce ka tuci wani, na ce kai kaza haram da kai madina saka ci sakar wani wasa ya shafa min laifi, kanku ku gaima kanku. To abinda ke da ban tsoro game da Ramadan idan ya tsaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce idza kana awwal laylatin min Ramadan, idan daren farko ya tsaya na daren na watan Ramadan. Kamar misali da za ka ga wata yau, wannan dare ne zamu shiga daren Ramadan. Maza Allah ce idan daren farko ya tsaya, ga abinda ke faruwa, sufidati shayatin, Allah zai yi horo, shaitanu da suke damun halittu Allah suke fara cikin haramun za a kama su duka daure su. Ai shaitani ke saka haramun ko an daure shi. Wa maradatul jin,
an ce duk da su gaira rauni imani saboda malum masu ce idan daga an ce ash-shayatin ana nufi da kafirai cikin aljannai in daga an ce aljin ana nufi da mu'minai cikin wani aljanu shi yasa daga kowane lokaci Allah zai yi bayanin aljanu da suka yi imani ce amfani da kalmatu jin Allah ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni ko baka bane Allah ce wa idh sarafna ilayka nafarun min aljinni yastami'una alquran idan Allah zai yi bayanin mu'minai cikin aljanu sai kire su da aljanu amma idan zai bayani miyagu cikin su ce musu shaytanai amma manzo Allah ce ba wurin kare ba shaytanan za ka masu a daure bayan an daure su aljanu da suke cikin su suke rauni imani su ma za ka masu a daure babu wanda ke yawo cikin duniya da halittu Allah sai dai mu'minai mu'minai mutum mu'minai aljanu mu'minai mutane mu'minai aljanu amma duk da wanda kai an kama shaytani an daure ayi abin da zai tuka amma kasha giya cikin wata azumi kai zina cikin wata azumi kai sata cikin wata azumi kai ka ji wannan cikin da bawo shiwo sai alwalla ya shigo masallaci ya sai ya kura shi ku yi sallah ana ga masallaci sai ta kamo ne tare da shi kai mun azumi kake yayi itikaf ka zo suna ibada da itikaf da wani yayi kwana ya daga foni shi sai cikin algifu saka da imani sam in ji shaytani dake saka sabo Allah an bar shi ba amma still ka fara cikin sabo Allah bawo Allah su ce karar masala shi sai al'umma nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata ramadan kenan gashi ya saya ta tunkaro zuwa gare mu kowanne daga cikin mu ya shirye kansa kan ka shiga wanda wata shiryar da kanka tabbatar da kanka an kama aljanu an daure miya ba ko an kama shaytanu an daure aljanu da suke da rauni imani an daure to ga ni ma guda Annab Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace wa futihat abwabul janna wa futihat abwabul janna zabu da kofofin aljanna Allah ka saka mu aljanna amin aljanna guda guda takwas ko bakwai nan zabu da kofofin duka la ilaha illa Allah ya ma rabu da kofa ka kai kofa gida shi aka bude kofa shi ka saura sai shi an ce ma ka shigo budewan malan sa bismillah ko baka bane to kuma Allah ya ce na bude muku kofofin aljanna ku shiga wanda kuke so in sallah zaka yi cikin wata zaka zama ka shiga bi cikin daki ko ka bi cikin kofar masallata bi ciki in azumi zaka yi ka bi cikin kofar masu azumi bi ciki in sadaka ne ka bi cikin kofar masu sadaka bi ciki bawon Allah sama kanka wani aikin ladan da zai zama sababi ka da shiga aljanna a cikin wanga wata kan wata ya kare al'umma ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya an bude kofofin aljanna manzo Allah ya ce kuma kofofin nan ba kulle shi falam yughlaq minha babun ba kare kulle wani kofa daga ciki shi wani lokaci shi ranan da aka ce an ga watan Shawwal ranan da za kulle ki shi sa wa'anda suka riga suka shiga ɗan aljanna kenan Allah ka saka mu ga manzo Allah ya gaba ga wanda bayani sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce ya baqi alkhair aqbil ya baqi alkhair aqbil ya baqi alkhair aqbil ya kai mai kwadayin alheri yi sauri ka kusanto ya kai mai neman alheri yi sauri ka kusanto an bude kofofin alheri yi sauri amma kaga wani ya shiga wata azumi yanzu ya kara rubuta sunansa cikin wuta Allah kiyaye manzo Allah ce ya baqi alkhair aqbil ya kai mai neman alheri zo kusanto ga Allah ya bude kofofin alheri ya Allah ya bude kofofin alheri wa ya baqi ash-sharr aqsir ya baqi al-khair aqbil wa ya baqi ash-sharr aqsir ya kai wanda kake sharri ranka ba abin da yake so sai haram kai laifi dai wanda laifin shari'a wanda ba yi bayanin shi ba wanda baka taba gari ba manzo Allah ya ce to idan ramadan ya tsaya da kanta bar laifi sai yadda kowanne laifi kowanne irin laifi ne in ka zauna wata guda baka yi ba yafi ta jikinka in karfi hali bari ka bar wannan abu she manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace walillahi wa taqa'un minan nar wa zalika fi kulli laylatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace kaga Allah zai enter da wasu zai fidda wasu ga barin wuta ya kai su aljanna a cikin watan ramadan she manzo Allah yace to ku barin baku labari kowanne dare cikin watan ramadan wanga abu ya faru kowanne dare cikin watan ramadan an sa wasu aljanna Allah ka saka mu ciki al'umma ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam da watan ramadan zai tsaya zaka wani ramadan da dare sai yanga
jarabta ya so komai kini me za ci sahuru me za yi gure baki da shi me za yi kaza da kaza wallahi jarabta ya so kokini darul hadith tun wayin da suka baki ra'ayi har aka sau aka sayar da wanga gida Allah ka sa ya zama sababiyan shiga su aljanna wayin da suka zo baya suka yi fama Allah ka sa ya zama sababiyan shiga su aljanna wallahi wanga bigire mutanen da yake rufa ma asiri Allah kawai ya sani wallahi kaga taba tunani wanda ya kamata a taimaka mai shine maraya wanda ya kamata a taimaka mai wallahi wani nana ba maraya bane ga lafiya ga komi amma abin da zai saka baki sa ya zama bala'i wallahi wani ya zo ne ya ce na malam malai ce lafiya tunda safe ban ci abinci ba ce to gashi mutane suna cikin jarabta da darawa to idan Allah ya sallama maka wani abu na ni'ima to Allah ya daraja ka bar sunnan su zama sababiyar shiganka aljanna za ka sayo wani abincin da zai ci na azumi ba Allah in su bakwai ke daki in su biyar ne in su goma ne azumin da za su yi wannan ranar an tattara goman nan duka a sa cikin kwandonka gane ya kasance kai azumin da kai wannan ranar ma Allah bai karima amma na mutane goma ya shigo cikin algifuka ka ce ba ya buga ci gaba ka samu alheri shi sa bayan Allah malai ce mun ba ku labari ya kamata a sai kayan abinci akwai mata ta kaba akwai gidan da yake gidan marayu ne akwai talakawa akwai wayanda ba su da iko a sai kayan abinci a ba su su ci da shi gida idan ramadan zai sai ana da abin da za a ci sahuru ana da abin da za a yi bude baki kana zaune kana yawo ka kana samun lada irin wanda hankali ya kamata ka ringa yi ba kana tunanin me yasa za ba wani shinkafa ba me yasa za yi kaza me yasa za yi kaza an kana wannan tunani kai ba mutum bane in Allah ya baka kada ka sa annuka algifu ka fite kaga wan kudi na ne mallaka na ne ina sai in ci sha in kwanta she kana da wani dan wanka musulmi bai ci bai sha bai samu wala na rayuwa ba wa Allah kai maka kuka bai Allah lumma nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malice ya kamata mu sai kayan shinkafa da mai mu raba musu wallahi ba su yi so su ce malam abamu kayan abinci ramadan wani yana jin nauyi manzo Allah ce wayin da suke jin nauyin gama ku lura da su ku ba su ku taimaka musu ku rufa muku asiri ku rufa musu asiri Allah zai rufa muku asiri nan duniyar lahira shi sa taimaka ma mutum yana da muhimmanci shi sa manzo Allah kowanne lokaci yana cewa Allah yana ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowanne lokaci yana ce masabai Allahu fi hajati al'abd ma kana al'abd fi hajati akhihi Allah na taimakon bawa inda bawa ya tashi yana taimakon dan uwansa man yassara an nasirin yassara Allahu alai mutum na cikin kunci she kabar ya samu walwala Allah ce ya walwala maka man nafasa an mu'minin qurbatan min qurabi dunya nafasa Allahu anhu qurbatan min qurabi yawm al-qiyam wanda ya fidda mu'mini cikin damuwa damuwa na rayuwar duniya Allah ya ce damuwar ranar tashi al-qiyama she ya fidda kai ciki bayan Allah idan suke cire 100 gana siri jiya malam yayi bayani kan FM 100 gana siri ya sayi mutum abinci shinkafa da mai karbi tare da shi gida wallahi ka rufa mai asiri shi Allah ya rufa mai asiri ka sha mamaki ina suke kuma mu samu koda na mutane goma masu bukata wanga masallaci suna dewa suna dewa suna dewa ba da wasa ba wallahi shi yasa wani lokacin shugabancin masallacin ga shaida arziki malamin mu Allah bashi arziki Allah bashi arziki don wani na ya bullo kana sanin shi an yi toto sannan a sai ne zai arbu da shi amma duk da wani an masa gurgudu ali a rufa mai asiri to bai Allah na muke wani bude mu da 100 gana su ne ko da mutane goma ne mu samu abincin mutane goma mu sallama musu mu basu zuwa gobe abin da Allah ya sare mu basu haka za mu ringa yi kowane lokaci mu rufa mutane asiri Allah ya rufa mana asiri ya biya mana bukata bayan Allah wani fara bude mana kufa 100 gana siri cire ka ba mu ga Alhaji Faisal ya bai Allah karba Allah saka a cikin mizani gidan Sheikh kina wanda gida mai albarka Allah ka kara musu albarka ga na farko ya zo bayan Allah ya nabi wani ce maka nabi kuma mu samu ko da mutane goma su ba mu 100 gana siri 100 gana siri na mutane goma mu sai abinci mun san su mun san wanda yake ya cancanta taimaka masa wallahi mun yi mu manta da wani ma sam malai ya bullo ce kun manta da wani kaza kaga an samu arufa mai asiri ce sa kullun fasiri ne ke cikin nan kana lungu wani ba wani lungu kana rufa mai asiri ce sa Allah ya rufa mai asiri bayan Allah na nabi yake na farko ke ina nabi
to shi shi galibi ya zo wani ba mu na uku ko da mu kai biyar mali bayan Allah na na uku taimaka in Allah ya yassare ma za ka yi ka taimaka wallahi cire Allah ya baka iko ga kada iyali ka za ka sai musu ci da sha cikin wanga azumi su ci su rayu lafiya lau ya kamata ka gode ma Allah da wanga ni'ima wallahi ka gode ma Allah da wanga ni'ima kawai bayan Allah mu taimaka fi sabilillah ina na uku yake na uku ta so ko da mu sauka mu yi sallah al'umma nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam in baka da iko an riga na sai ba wa Allah Allah ya yassare ma wani abu cire ka jefa cire ka bayi malama suka ce rubba amalin saghirin tu'azzimuhu niyya wa rubba amalin kabirin tusaghiruhu niyya kaga wani aiki kankani ne amma saboda niyya mai kyau tana da girma wurin Allah amma kaga wani aikin babba ne amma saboda niyya bai da kyau ta zama kaskantatta wurin Allah ba wa Allah idan Allah ya sare ma 5 gana sidi ne 10 gana sidi ne 20 gana sidi cire ka taimaka shiga ciki mu ma mu hada namu mu sai mu rufa mu wani asiri Allah ya rufa mana asiri baki da Allah karba mana baki da awalan musiri ya ci ko fi wa fa ya rajul fi yiyu Allahumma fi jami'i wa tasbih al-rajul shi da kabi mahtariya wa la nabiyya wa rasula wa ma tuwaka dhalik اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسعهم ودخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس باي الله اكون باو انا لي او كارا يجب كي يشهدوا yana da wani babban bukata da ya zo masa mutum ya shi addu'a idan bukata ya biya wannan bawa Allah yadda muka san shi haka muka yi imani in bukata ya biya zai rufa wa mutane jewa asiri to Allah ya biya mai bukata dukkan wani kuɗi da yake da bukata wurin Allah in kai sujjada yanzu na za mu yi sallah kada fari bukatun ka ka bar batun ka za fari fari bukatun shi Allah ya ce to kai ma na biya maka haka wallahi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yace akwai wasu Allah na karba addu'an su Allah ya sun tashi ranan tashi alkiyama Allah ya yi musu inuwa kamar manzo Allah ya tantan manzo Allah su wake ne ce daga cikin su ya goyi likira wani dan wansa bai san da zama bai san komai bai mai addu'a yace wani kaza Allah ka biya mai bukata Allah ce ranan kiyama na masa inuwa kana so kuma aikin ka wani ajiti manzo Allah ce wanda yake son bukatar sa ya biya ya manta da bukatar sa ya yi madan wansa addu'a Allah ya biya mai bukata shi sabani Allah wallahi yana da kirki sosai wannan bawa Allah kuma sa addu'a idan goshi ka yi ta bakasa yi mai addu'a ka ce Allah ya biya masa bukata shi Allah ya ce duk da ka manta da bukatar ka ka damu da wanka musulmi kai ma na biya maka nan kan shi sabai Allah Allah kai barka da kida subhanallahi wa bihamdihi ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk faqumu ila salatikum yarhamni wa yarhamkum Allah Allah
Alhamdulillahi Rabbil Alameen Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdina As-Sirata Al-Mustaqim Sirata Al-Ladhina An'amta Alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر اللهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد المساحة نوعيته ما لن يلقى يا كباتل دتي وكل دعكي نيما أكم ببري كبير التركة وندزاع أشياء دسو أباسو كودي أبنشي سهول دلوه دباكي توبان وعلا كان لئي كنتي مكو kada ka bar kanka baya ka sa hannu a jihu ka taimaka malami ya riga karantar da wani abu ne cewa duk wanda zai tsawa sanadiyyar buɗe baki ne azumi idan na buɗe baki a cikin yan jihu ka tauraron wa'annan ilimin na azumi su da a doki a farka to ka bar kanka baya
masu hannu a jihu ban ce makiya mu tara kudi mai yawa kada mu yarda a ce an ga wata wani na kuka mai zai ci asuba ko yana kuka na iya na yi azumi ma to idan aka yi buɗe baki ma ya za a yi ta wani Allah kada ka mu yarda wani ya samu kansa cikin wannan matsayi muna roƙa Allah ya karɓa mu ibadunmu ya rufa mana asiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.